Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ‘yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan kilas namu mai albarka. A yau muna darasi na biyu ne. Idan ba ku manta ba a darasi na farko mun yi bayani akan menene broker, menene kuma exness, ya ake connecting ɗinsa da yadda za ka yi komai nasa. To yanzu muna kilas ne na technical analysis. Muna kilas na technical analysis. To da farko abin da ya kamata ka sani game da shi kansa candle. So duk waɗannan abubuwan da kuke gani akwai yadda suke da kuma ta yadda suke fitowa. To da fari za mu fara ne yanzu kamar haka. Kamar yadda kuke gani wannan shi ake kira da candlestick. Shi ake kira da candlestick. Wannan koren da kuke gani shi ake kira da bullish candle. Wannan jan shi ake kira da bearish candlestick. Shi ake kira da bearish candlestick, wannan bullish candlestick. To abin tambaya a nan shine, shi wannan bullish candlestick din da kuke gani, a duk sanda kaga wannan candle din to yana nuna maka da cewa kasuwa tashi take yi. Yana nuna maka cewa kasuwa tashi take yi. To shi wannan bullish candle din kamar yadda kuke gani yana budewa ne ta nan ƙasa, open din nan da kuka gani ta nan yake budewa sai ta yin tsayi, ta yin tsayi, ta yin tsayi. Da ya je daidai inda zai tsaya sai ya closing. Shi kuma wannan jelar da kuke gani ana kiranta da wick. Wannan jelar sunanta wick. So nan ita ce low din candle din, nan kuma ita ce high din candle din. Kamar yadda na faɗa muku, shi bullish yana budewa ne ta ƙasa, ma'ana yana farawa ta ƙasa ne sannan ya bude ya je har sama. In ya je daga sama zai tsaya sai wani dan uwansa ma ya ƙara fitowa ta gefe. So wannan shi ake kira da bullish candlestick. Yana budewa ne ta ƙasa sannan ya closing ta sama. Nan shine high ɗinsa candle ɗin, nan shine low ɗinsa. Wannan zaren da kuke gani ana kiran shi da wick ne. Ana kiran shi da wick. So kamar yadda na faɗa muku wannan bullish candlestick sunansa wannan koren. Duk inda kuka ganshi sunansa bullish candlestick. So wannan jan shi kuma ana kiran shi da bearish candlestick. Bearish candlestick. So wannan bearish candlestick din shi ba kamar wannan bane. Shi yana budewa ne ta sama sannan yayyo ƙasa. Gashi nan za ku ga open ta nan. Zai bude ne ta sama sai ya closing ta ƙasa. Nan shine low ɗinsa, nan shine high ɗinsa. Kamar yadda shi bullish nan shine sorry. Wannan nan shine low ɗinsa, nan shine high ɗinsa. Wannan kenan bearish. Kamar yadda za ku ga bambanci, shi wannan nan shine high ɗinsa, shi kuma wannan nan shine low ɗinsa, nan ƙasa shine high ɗinsa. Sabida me? Kasuwa ƙasa take yi. A duk sanda kuka ga bearish kasuwa ƙasa take yi, don haka nan shi zai zama high ɗinsa, nan ƙasa nan shine zai zama low ɗinsa. Sabida yana opening ne ta sama sannan ya closing ta ƙasa. Nan sama shine low ɗinsa, nan shine high ɗinsa. Wannan shine bearish candlestick. Sannan bara mu je ga ku ga shi kansa candlestick ɗin yadda yake a cikin chart. Kamar yadda kuke gani wannan su ne candlestick kamar yadda ne muku bayani a baya. Kamar yadda ne muku bayani a baya, bara ku gani. Wannan candle ɗin shi na ce muku shine bullish candlestick. Gashi nan za ku ga wannan jelar ita ce wick. Shi wannan bullish din kamar yadda na gaya muku yana budewa ne ta ƙasa sannan ya sama. Kamar yadda kuke ganin sa a nan gurin. Kun ga ya bude ta ƙasa ne, maybe yayi tsayi ya zo hannun gurin sannan ya closing. Shi kuma wannan bearish din da kuka ganshi jan nan ya bude ne ta nan sama sannan ya closing a ƙasa. Bayan ya closing ya ƙara creating wani dan uwan nasa a nan, sannan shi ma ya ƙara closing a ƙasa. Sai kuma aka samu me? Sai aka samu bullish a gaba. Shi kuma bullish da ya tashi sai opening ta ƙasa, sai ya closing ta sama, sannan sai ya ƙara ƙirƙirar wani dan uwan nasa, sai ya ƙara budewa ta nan sama, sai ya closing ta nan ta sama. So kamar yadda kuke gani wannan shine candlestick. So akwai time frame. Kowane time frame yanzu kamar wannan, yanzu muna daily time frame ne. Duk wannan candle din da kuke gani a kwana ɗaya yake fitowa. Kun gan shi? Wannan iya a yau ne, wannan na jiya ne. Duk market din da ta faru
walau sama da ƙasa da aka yi akan wannan candle din, akan wannan candlestick din akai. Haka yau da muke ciki, wannan candle din hawa da saukan da market take duk a cikin wannan candle din ne. So bara mu koma karamin time frame, bara ku gani, bara mu koma 15 minute. So kamar yadda kuke gani nan muna 15 minute time frame ne, nan muna 15 minute time frame ne. So kamar yadda kuke gani nan 15 minute time frame ne. Wannan yana budewa ne yana fitowa ne a duk bayan minti 15. Kun gani gashi nan yana yin tsayi, yana fitowa ne duk bayan minti 15. Haka wannan dan uwan nasa ya fito ne a tsawon minti 15. Da minti 15 ta cika zai yi closing wani ya ƙara fitowa a kusa da shi. Walau kun gani kamar yanzu gashi nan yanzu zai ƙare saura sakan 50 zai ƙare sai wani ya fito a kusa da shi. Kun gani? To haka wannan candlestick din yake. Duk bayan duk time frame din da ka saka zai bude ne a iya wannan time frame din, sannan wani dan uwan nasa ya fito. Yanzu ga mu a 1 hour. Kun gan mu a 1 hour? Wannan ya fito ne a awa daya. Gashi yanzu wannan muna cikin hour da muke ciki yanzu shine yake yin tsayi. Shi wannan shi ake kira da bullish candle. Ina fatan kun fahimci menene shi kansa candle. Candle kala biyu ne, akwai bullish akwai bearish. Bullish yana fitowa ne ta ƙasa sannan ya closing ta sama. Bearish yana fitowa ne ta ƙasa, yana fitowa ne ta sama kai. Bearish yana fitowa ne ta sama sannan ya closing ta ƙasa. So wannan jelar ita ce na ce muku ake kiranta da wick. Ga ta nan za ku ga tana fitowa ta ƙasan candle da samansa. Ina fatan kun fahimci menene candlestick. So bara mu je next ku ga me yake wakana. Bara mu je next. Anan ku kalla sosai. Akwai market structure. In dai za ka yi trading, wajibi dole sai ka san me market structure. Dole ne sai ka san menene market structure. Dole ne in za ka yi trade sai ka san menene market structure. So ita market structure nan kamar yadda kuke gani a nan gurin. Nan gurin. Gashi nan za ku ga kamar yadda na ce muku candlestick din nan. Candlestick ya fito ta nan yana tafiya yana jeruwa sai aka samu mai high. So idan yayi ƙasa ya zo nan gurin ana ce mai higher low. Idan ya ƙara yin sama ana ce mai higher high. Haka idan ya ƙara yo ƙasa ana ce mai lower high. Nan ma higher high, nan lower high, higher high, lower high. So market ba zai yiwu ka ce wai dan ka ganta ba ka ce wai za ta tafi lokaci ɗaya kawai ta yi haka ta miƙe. Ba haka market take tafiya ba. Dole sai market tana yin haka, tana haka, tana haka, tana haka. Haka shine tafiyan market. Ba zai taɓa yiwuwa kaga market ba kawai ka ce wai miƙewa za ta yi zu ta miƙe sama ba. A'a, ba haka market take tafiya ba. Dole sai tana yin wannan tafiyar ta kamar maciji. Ta yi higher, ta yi higher, ta yi higher low, ta yi higher high, ta yi higher low, ta yi higher high, ta yi higher low. Haka take tafiya. Wannan shi ake kira da, wannan tafiyar da take yi shine uptrend. Shi ake kira da uptrend. So wannan shi kuma shi ake kira da downtrend. Shi wannan kamar yadda kuke gani nan gurin za a ce mai lower high. Nan gurin kun gan shi nan saman za a ce mai lower high, za a ce mai lower high. So abin tambaya shi kuma na ƙasan, nan ƙasan nasa shi kuma za a ce mai me? Shi kuma za a ce mai lower low. Shi lower low sunan shi. Za a kira shi da lower low. Lower low. Nan gurin lower low. Haka za a kira shi da shi. Lower low. Haka again nan ƙasan shi ma lower low. Shi ma nan gurin lower high. Kamar shigen dai yadda kuka gani a nan sai dai da bambancin. Shi nan saman bambancinsa ana ce mai higher high. Shi kuma wannan ana ce mai lower high. Shi wannan ana ce mai higher low nan ƙasan. Shi kuma wannan ana ce mai lower low. So shi ne kawai bambancinsu. A nan suka bambanta. Ina fatan kun fahimta. So nake yi ya zamana mu je har lokacin da
class ɗin namu zai kai ya zama na kun fahimci komai. To akwai kuma wani tafiya again da market take yi. Akwai tafiya da market take yi. Bara ku gani? Akwai wata tafiya da market take yi wanda da dama mutane za su yi zata wai market ɗin kawai tana tafiya ne uptrend da kuma downtrend. No, akwai tafiya da take yi kamar tafiyan maciji. Za ta yi ta tafiya ne a waje ɗaya. Bara ku gani? Market tana yin wannan tafiyar. Ita kuma wannan tafiya ana kiranta da me? Sideways. Market tana tafiya sideways. So idan kaga market tana tafiya haka, akwai wanda suke yin buy a nan ƙasa su siya, in ta je daidai nan su siyar. Sai su ƙara siya daga daidai nan, in ta zo daidai nan su siyar. Su ƙara siya daga daidai nan, in ta zo nan su siyar. So haka za su dinka yi har sai sanda me market ta canja direction. Ma'ana me ya canja direction? Kamar market ta ƙara yin haka, da ta yi haka sai zamana ta fita daga wannan layin. So in ta fita, kun ga ta bar sideways, za ta iya miƙewa ne ta zama uptrend. Haka idan ta ƙasa ta fita, za ta iya tafiya downtrend. Kamar yanzu ta fita haka, ta yi haka, za a iya expecting market za ta yi dropping ƙasa. So ina fatan kun fahimci menene market structure. Yanzu abin da ya rage mana, zan shiga cikin chart in nuna muku misalan higher high da kuma higher low. Bara in shiga cikin chart. Yawwa. To misali bara ku ga. Bara ku ga wani abu. Yawwa. Me na ce muku? Na ce market tana tafiya higher high da kuma higher low. Yanzu a nan gurin za mu iya cewa, bara ku gani? Za mu iya yin haka. Kun gani? Me market take tafiya? Higher high, higher low. Higher high, higher low. Kun gani yadda market ɗin take tafiya? To da ta zo nan gurin, kun ga ba ta ƙara yin sama ba. Kun ga a daidai nan an samu double top. To akwai wani abu da zai faru a daidai nan. Idan mun shiga gaba a class ɗinmu, duk za ku gane me ake nufi. Ina fatan kun gane ya market take tafiya idan tana tafiya uptrend. So kamar yadda na ce muku, akwai yadda market take tafiya sideways, kamar yadda kuka ga uptrend yanzu da na nuna muku. To haka market take tafiya in tana tafiya sideways. Za ka zo ka ja layinka ne kamar haka. So in ka ja layinka kamar haka, sai kai me? Bara ku gani? Ka ja layinka kamar haka, sai ka zo ka ƙara ɗaukan wani layin. Zai zama kamar support and resistance. Bara ku gani? Sai ka zo sai ka ƙara sa wani layin a nan. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, zai zamana market ɗin idan ta taso daga nan, ta zo nan, za ka yi sell ne. Za ka siyar ne, sai ka ƙara buy. Idan ka yi buy daga nan, in ta zo nan za ka yi sell. Sai ka ƙara yin buy daga nan, sai ta zo nan sai ka yi sell. Sai ka ƙara haka dai kamar yadda na nuna muku. In ta zo nan sai ka yi sell. Sai ka ƙara, in ta zo nan sai ka yi sell. Haka za ka yi ta bin market ɗin tana tafiya support and resistance. Shi ne wannan tafiyar da take yi na sideways. To shi ne na baku misali, idan yanzu ta fita daga wannan layin da ka ja, ta fita, to za ka yi expecting market ɗin za ta tafi uptrend ne, za ta daina yin wannan kalar tafiyar. Idan tana wannan tafiyar, ba wai yana nufin za ta yi ta tafiya a haka ba ne, dole sai ta canja. So idan ta yi haka, kana expecting market za ta yi
da ta yi haka kana expecting market bayan ta yi haka za ta zo ta ƙara, za ta zo ta taɓa nan, ba za ku gani idan market ɗin ta yi haka, ba wai yana nufin za ta yi ta tafiya a haka ba ne. Abin da yake faruwa da yawa mutane sai su zata wai in tana market tana tafiya a haka kawai za ta yi ta tafiya a haka ne. No, ba haka za ta yi ta tafiya ba, za ta canja direction ne, za ta zo nan gurin za ta ƙara test sai kuma ta yi gaba. Kaga ya zama na me, ta yi sama, ba wai za ta ci gaba da tafiya a haka ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. Network ɗinmu ne ba shi da kyau, shi yasa kuka ga yana ɗan maƙalewa. So idan ta yi haka za ta yi retest ne sai kuma ta yi uptrend, ta canja direction. Ina fatan kun fahimta. So Allah ya sa mu dace, sai kuma class na gaba za mu zo kan strategy, amma kafin nan sai mun yi bara mu duba ma mu ga. So kun ga kamar yanzu a yanzu haka mun yi basic, yanzu muna technical analytics, za mu shiga fundamental analytics, sannan sai mu je risk management. Daga nan za mu zo mu price action, sai kuma smart money concept SMC. Ina fatan kun fahimta. Allah dai ya taimake mu, ya mana jagora, amin.